Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Ga wani sabon manhaja da ya fito, Kafuwa, wanda da ka dinga using shi ma ka samu alheri, don ba laifi ana samun alheri. Bari mu je WhatsApp, link mu na WhatsApp, je mu nuna muku yacce ake shi wannan abu. Gaskiya alhamdulillah, in dai kai haƙuri za ka samu alheri a cikin shi sosai. Garanti ne, ba wani je ka dawo ko wani labari ko wannan ba scammer ba ne, garanti ne. Kana amfani da shi za ka sa 2000 ka ɗan fara amfani da shi. Kana ɗan amfani da shi duk wuni suna ba da 57.6. To ga link ɗin nan mun shiga, da yake link mu na WhatsApp ne. In ka shigo nan invitation code ne, nan da ka sa number waya kai ka cire 0 farko, sai ka sa password, sai ka confirming password ɗin. To za ka sa ana son ka ɗan haɗa da capital letter haka da sauran character haka. Mu da yake muna da account, bari mu je mu yi login mu nuna muku. Okay, to gashi nan mun shigo cikin account ɗinmu. To kullum in ka recharging na 2000 kenan, kullum da a dinga baka 2.4. to yanzu bari mu requesting namu kenan da muke using da shi, muke so. Gashi nan duk bayan awa ɗaya ake ba da wannan coins ɗin in ka recharging 2000. Wannan kuma 818 ɗin nan, shi kuma welcome bonus ne, wanda in aka sama, wanda in ka register shi ne da a baka. To yana ƙarewa, kana withdraw, ba wani je ka dawo, a take kuɗin ka dai shigo ma, ba wani 24 hours duk time ɗin da kai niyyar withdraw na kaiwa 800 za ka iya cirewa. Gashi nan za ka sa bayanan bankin ka da komai, yana kaiwa 800, sai dai akwai charges 25%. in 800 ka withdraw, 600 ne dai saukan ma bank, za su cire 200 charges. To amma sai ka sa kuɗi, in ka sa kuɗi, ga kuɗin ga ƙaramin kuɗin kenan shine 2000. in ka sa 2000, za kullum duk awa ɗaya da a dinga baka 2.4 duk awa ɗaya. To a wuni 24 hours shine kana da 57.6. to shine a kwana 360. duk gashi nan in ka zo za ka recharging, kamar za ka yi recharging, za ka zo ka danna buy haka, ka danna confirm, bari ya wuce da kai. in ya wuce gashi nan baka zaɓi, za ka tura ta Opay ne ko USD code, da USD code za ka tura musu. To bari mu gwada nuna muku yadda ake. Yawwa, gashi nan yana wucewa, gashi nan zai baka account number, za ka kwaba account number, ga name, ga banki. Kana zuwa in ka tura, sai ka minimize, sai ka dawo ka danna recharge payment. Shikenan kuɗinka dai shigo ma dashboard. Kuɗinka kana tura a take, kuɗinka dai zo, ba wani je ka dawo. Za ka ga kuɗinka akan dashboard. To ka gan shi akan dashboard ɗin, sai ka zo ka sai injin ɗin da za ka dinga using da shi, yana baka riba, sai ka zo ka siye shi. Kana siya danna buy again, zai nuna ma continue, sai ka siya. Shikenan duk bayan awa ɗaya za ka dinga using. Akwai na 2000, akwai na 4000, akwai na 10,000. to mu amma muna goyon bayan kusa na 2000 da na 4000 da na 10,000. in ya so sauran ban goyi bayan asa ba. In ka gayyace mutum ma gashi nan, don mutum ɗayan ka gayyata,
za a baka 300. Duk mutum ɗayan ka gayyata mutum 3 kana da 1000. Don kuma in ka zo deposit now ɗin nan, yanayin daɗewar kuɗinka, yanayin ribarka. If you deposit 1000 you can get, za ka samu 500,000. Gashi nan yanayin daɗewan kuɗinka, yanayin samunka. Gashi nan a hankali da ka ta yi. Wannan garanti ne, ba wani je ka dawo, za ka samu kuɗi a cikin shi. Dan mu mun yi mun gani, shine muka ce to bari mu tallata muku shi. Mun yi mun gani. To Allah ya bada.